Barka da zuwa tashar Kanawan Dabo Hausa TV. Ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon shiri. Mun gode. Yau ne muke yin murnar mauludi na ɗanabi na Ihsanul Mannan, godiya muke gun Allah, alhamdulillah. Yau ne muke yin murnar mauludi na ɗanabi na. Ihsanul Mannan, godiya muke gun Allah, alhamdulillah. Yau ne muke yin Sarki makajin komai mai ba a ce masa yaya. Roko nake ban dama iyo bai cika ga nabiya. Addu'a nake yi a musarar bidan isar sanabina. Ihsanul Mannan, godiya muke gun Allah, alhamdulillah. Yau ne muke yin salatin Allah sada alihi da sahabu, kasa da auliya wallahi dan sagun su karan hubbu. Kira suke dare ko rana kan hanyar rasulu habibu, sada duka yan ihsanu dan isar habibu nabina. Ihsanul Mannan, godiya muke gun Allah, alhamdulillah. Yau ne muke yin murnar mauludi na ɗanabi na. Ba mu manta amallafi. Barka da zuwa tashar Kanawan Dabo Hausa TV. Ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon shiri. Mun gode.